Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni na ku Umar S. Calypso. Kamar yadda muka saba muna kawo bidiyo lokaci zuwa lokaci idan muka samu dama a wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna ilimin tafin hannu TV channel. To, mun ɗan ɗauki lokaci ba mu kawo bidiyo ba. Ga wanda suke bibiya na TikTok kuma majority bidiyo nake kawo ma mafi aksari na da ne na can baya. Wanda shekaru ɗaya da suka wuce ko watanni da dama da suka wuce na yi bidiyoyin. Ba space za ka samu sababbin videos ina ba sakamakon uzurka da yanayin aiki ya mun yawa. Yau a bidiyon namu za mu ɗan yi magana ne akan yanayin shape ko kuma in ce yanayin karatun tafin hannu ko in ce mun ɗauko fagen karatun tafin hannu. Saboda rabona da yin karatun tafin hannu a bidiyo ina ga an ɗauki wajen wata 8 ko 7 ko dai abin da ba zai gaza haka ba. Dan lokacin da ko ce tsakanin wata 5 ne zuwa ƙasa da haka ko kuma in ce zuwa ƙasan da hakan dai rabona da yin bidiyo akan tafin hannu. Kamar da alƙawari na cewa wannan shekarar za mu ƙara ɗauko wani salo na karatun tafin hannun, mu ƙara faɗaɗa karatu akan burujin, haka kuma da karatukan da muke yi. Muna kan bakanmu na ci gaba da bidiyo akan karatun tawadan Allah, wanda in ba ku manta ba mun yi nisa har ma ta kai da mun kusa gama wannan littafin da muke ciki. To yau za mu yi wani abubuwa guda kusan 3 ne. Abu na farko zan gaya muku dalilin da ya sa mun kawo bidiyo akai-akai. Dalili guda 2 ne. Dalili na farko shine an kusa a fi ƙarfinku ko a ci ƙarfinku. Ma'ana irin activities ɗin da nake da yi a gefe ya sha fin ƙarfin wanda nake a nan. Misali, ni da nake muku bidiyo in kuna jin daɗi ƙarfin gwiwan ku da kuke bani ko kuma ce ƙarfin gwiwan da nake samu dangane da ku shi zai sa in dinga ci gaba da bidiyon akai-akai in dinga kuma ɗora muku shi akai-akai. To amma ya zamto cewa ina samun wannan ƙarancin ƙarfin gwiwan kamar yadda nake tsammani a zuciyana. To wani abin gashi can a gefe ina yi kuma ina kan samu ƙarfin gwiwa a kansa. To wannan abin da nake a gefe zai fi ƙarfin abin da nake yi muku. Ba ku ka sani ba ni na sa kaina sai kuka ga kuna buƙata kuna sha'awa. Sai ku ce a bari ku zo ku ba ku amfana. To ni ma na amfana da ku kuma ku amfana da ni. Mun sani akwai ƙasashen da ci gaba ya kai da idan mutum ya fito yana yin wani bidiyo don a amfana, zai wuya ga wani organization ba ta ɗauki nauyin hakan ba don ci gabansu ko kuma don ci gaban abin da yake ƙara ƙarfafawa jama'a ko kuma ko ba organization ba wata ma'aikata misali ko kuma ko da ma'aikata ba wani dai haka zai dinga cewa to ni zan dinga ƙarfafawa gwiwa ta fanni kaza. Amma yana ga tunda nake yin videos mutum kusan 2 ne wanda ba zan taɓa manta ba suka taɓa tura mun kuɗi da sunan ka sai data ka yi bidiyo ka ɗora mana. Mutum 2 kacal. Idan kuka kalli a TikTok account ina wanda a yau ina ga yana da almost kaɗan ne rage ban cika mutum followers 20,000 ba. Duk da dai bana ta TikTok. Dalili saboda akwai lokaci suka iya freezing min account ko kuma su banding ɗinsa. So mu dawo kan YouTube. YouTube kaɗan ya rage in kai 10,000 subscribers. Amma zan sa bidiyo wani bidiyon nawa sai fi wata 3 wata 4. Amma baran samu 2,000 views akan wannan videos ɗin ba. Wanda kun ga hakan sai kuke kashe min ƙarfin gwiwa. Sai naga cewa da gagayen aikin ga littattafan ga komai ina da shi ɗin da za a yi kuɗin da za a yi muku ku amfana. Sai naga to da mutum ya yi subscribing ɗin channel ɗina bai zai kalli videos ɗina ba. Wanda ma kakkai saboda adadin mutum 10,000 ko kuma 9,000 da 'yan kai sun subscribing channel ɗinka amma ka sa video sai wata 3 wata 4 ba a samu mutum 10,000 sun kalla ba. Kusan hakan ba ƙarfin gwiwa bane a gare ni. Kana kuma wani zai kalla ji daɗi ya ce ya kalla amfana. Ni ban san adadin mutanen da saboda wayannan videos ɗin da nake sun koyi abin daga gare ni ban ma sani ba. Na zama musu mentor. Duk da ina jin daɗi wanda suke biyo ni private su ce suna jin daɗi suna amfana. Sai kuma magana na biyu shine ga duk wanda ya zo yana neman ya sa ni aiki. Ma'ana kaga ɗaya daga cikin abin da nake. Kila karatun tawadan Allah ko bayani kake bukata akan aure ko kuma karatu akan burji ko kuma misali kana bukata amma ga bayani akan tafin hannunka. Mu ajiye na fuska a gefe saboda na ce ni na daina yin shi ko kuma ba zan yi shi ba ko kuma bai kai matakin da a yanzu zan fara yin shi ba. Wayannan videos ɗin da nake yin su ina yi for free ganin dama na ne ra'ayina ne naga cewa burna zo ne idan ka ga zane irin naka na bayanin shi a hannunka. So sai ka saurara ka gani a zahiri. Idan kuma bukata kake in maka to ka sani akwai consultation fees da nake bukata kai a gare ka. Ma'ana akwai consultation payment da za ka yi kafin na yi maka. Yana da kyau ka sani saboda majority na faɗa videos ina tun a baya
kuma wanda suka daɗe suna following ina sun san da haka. Amma wanda maybe su 'yan baya ne suna ganin kamar abun free ne. No, aiki ka zo ka sani. To muddin ka zo ka sani aiki to zaka sani aikin zan maka amma zaka biya ni ne. Ba kyauta zan maka ba. Yana da kyau mu san da haka. So sai magana na biyu kuma shine yanayin nature na hannu ko kuma in ce bayani akan hannu, saboda majority wasu sukan ce min suna so su koyi karatun tafin hannun nan, in ma su iya sanin na kansu, in ma su iya karantawa 'ya'yansu ko kuma wasu nasu, ko kuma su ma su iya karantarwa ko kuma su iya karantawa wasu. To duk hakan na da kyau ko kuma haka amfanu ne a gare mu, but amma me yana da kyau ka san cewa shi karatun hannu ba a fara shi direct. Ni kamar ni, bari na baku misali, idan zan yi karatun tafin hannu yanayin yanda nake yi, misali mu ƙaddara cewa wannan hannunka ne, a wannan hannun za mu ɗan yi takaitaccen review a kansa, mu ga game wannan hannun abubuwan da suka ƙunshe shi da abubuwan da suke tattare da rayuwarsa. To wannan hannun da ya fito a haka, mun lura da kyau yanayin hannun, farko abin da nake fara la'akari da shi kenan. A matsayinka na mai karatun tafin hannu, duk sanda aka zo ma karatun hannu, in ka iya ƙwarewa ba sai ya zo ma gaba da gaba ka iya sanin cewa hannun shi is soft ko is not soft ba. Ba sai ya zo zahiri ba, ko a hoto za ka iya sani. To shi mai wannan hannun shi ba soft ba ne, saboda daga yanayin hannun ka san cewa fatar nashi kakkaura ne, ko kuma in ce fatar hannun kakkaura ne. Wannan hannun hagu ne. Idan sai kuma mu kalli shape ɗin hannun mix hand ne. Idan aka ce mix hand, muna da part of na hannu, muna da square shape, muna da philosophy, muna da mix hand, kun gane? Muna da shape na hannu. Ga wani littafi da zan kawo misali a cikin shi na cikin Yo Chinese Astrology. Kun ga muna da elementary hand masu irin wannan nau'in hannun, muna da square shape kamar wancan da zan yi bayani. Kun ga shigen irin wannan ne, wannan masu irin wannan hannu su ake cewa masu square shape. Sai kuma muna da spatulate hand ko spatulate ko spitulate, duk wasu sukan faɗe shi haka, amma wannan spatulate hand shi ma kun ga yadda yake, yanayin hannun da ɗan faɗi da kuma yanayin yatsun. Bacin haka kuma muna da masu philosophy hand, shi ma da yanda yake. So bayan haka sai muna da kuma conic hand, wanda shi ma akwai labarukan da yake labartawa. Mu koma kan wanda muke bayani akai. Mun kalli shape ɗin hannunsa mun ga square shape ne. To da yake da square shape, mai square shape yake ba da labari akan hannun. Shi in ka ga mutum da square shape hand yana baka labarin cewa zai kasance mutum mai nazari, ko kuma in ce mai yawan nazari da kuma son cimma burin abin da ya nazarta. Ma'ana misali ya ce to ina so zan sai mota, nazari zan sai mota, wace hanya da wace hanya ne nake da ita na source of income ina, nawa nake samu, ta hanyoyin da zan bi in samu da sauransu. To don haka bari na ɗora ɗamarar ganin cewa na ci galabar siyan wannan motar daga nan wannan lokaci da muke ciki na wannan watan February, to da haka zuwa watan April zan sai mota. To da haka bin na fara ajiye motar kamar nawa zan siya, bin na fara ajiye kaza, bin na tsara kaza. Ma'ana su mutane ne da suke da tsari da son cimma burin tsarin da suka tsara a zuciyarsu. Idan ka kalli shape na hannun kenan. To ya za mu yi amfani da wannan shape ɗin? Shine farko muka kalla, kun ga nan mix hand, muka kalli nan shi ma is another shape, kana kuma muka kalli nan is another shape, shine bada square shape. In kun lura da kyau ya bada square shape. To bayan wannan square shape ɗin da ya bayar, ana ƙara la'akari da kuma tsakankanin tafin hannun da kuma tsakankanin yatsun ina suka fi tsayi. Naturally mai wannan ka lura da kyau da tafin hannun da shi yatsun kusan matafiya ɗaya ne a tsayinsu. To wannan kuma yana baka labarin cewa a nau'in tauraro zai iya kasancewa tauraron ƙasa, tunda dama taurari ƙasa su suke da irin hannu haka, da tafin hannun da yatsun madaidaita. To idan muka kuma ƙara matsawa gaba sai mu kalli zanukan. Za mu fara daga wannan guraren. Idan muka ƙare wa zanukan, muka ƙare musu kallo, mun fahimci cewa yana da zanuka a hannun da yawa da kuma wasu alamomi a hannun duk akwai. To mun ƙare wa zane hannu, mun ƙare wa alama hannu, mun ga zanuka a hannun, mun kuma ga shape ɗin hannun.
To yanzu me next thing to do? Next thing to do shine za mu fitar da kowane zane sai mu magana a kansu. Farkon zanen da ake fara fitarwa ana fitar da primary lines. Su primary lines ba sa canzawa. Daga nan sai a tafi secondary line. To daga yanzu zan dinga zanawa ina kuma bayani a kai. Wannan review shi yasa idan na samu lokaci zan dinga mana bidiyo akan review. Kuma na tashi review din zan ɗauko kowane irin hoton hannun komawa imma mace ma namiji in yi review a kansa. Idan kai kana da buƙata kana so na yi review akan tafin hannunka za ka iya mun magana privately ka ce to ni ma ne gaskiya na ga bidiyo kaza amma ni ma ina so ka mun review akan tafin hannuna. Tunda review zan ɗauki tafin hannun zan yi karatu akan shi filla kuma zan ɗora shi a media jama'a su gani kai ma ka iya gani. Ba wai in turo ma da ba in na gama na post zan iya gaya maka cewa to je ka kalli review ɗinka. But shi ma review ba kuɗi ne zan caje ka. Yawwa ba gwamnati ta hana aikin banza. A Najeriya ma da ake ci halin da ake ciki yanzu ai ko bata hana ba sai ka ba za ka aikin banza ba. Yanzu sai mu fara da secondary line, primary line sorry. Yana da headline. Headline ɗin shi sai ya tsaya a nan. Mun lura da kyau. So headline ɗin shi wani labari yake bayar a kansa. Zai kasance mutum mai kawaici a ɗabi'ansa, zai kasance mutum mai ɗauke kai akan al'amari, zai kasance mutum ɗan soyayya da kuma son soyayya, haka kuma zai kasance mutumin da in yana sa abu da gaske yake son shi amma ba zai taɓa tsaye da zuciyar shi akan soyayya abu ɗaya ba. Zai so wacce ya iya son wacce iya son wacce amma akwai dai guda ɗayan da ya fi so a kanta amma ɗan tsilla ne. Bayan haka kuma shi karan kanshi mai irin wannan duk wanda headline ɗin shi yake da irin wannan shi ma za a nuna mai soyayya in ma mace in ma namiji. In aka tashi nuna mai soyayya na gaskiya za a nuna mai sosai fiye da yadda shi ma yake nunawa. Mun ji. Bayan haka kuma zai kasance mutum ne da baya da boye-boye, yana da faɗa abin da ya zo mishi ko ya fitan masa a zuciya, kuma zai kasance mutum mai kafewa kan ra'ayi ko mai magana ɗaya, kuma zai kasance mutum ne mai son izza. Abu kaza na sa ko abu kaza na ce za a yi ko kuma sai lalle abu kaza za a yi. Masu irin wannan kenan. Sai mu dawo kan zane na biyu a kan primary line. Da ya taso daga nan sai taho nan. Wannan shi muke kira da brain line. Shi kuma brain line yana magana akan kwakwalwa ko in ce kai. Ana kiran shi da wisdom line, ana kiran shi da brain line, ana kiran shi da head line. To shi kuma abin da yake bada labari akan rayuwar mutum, yanayin tunanin mutum. Naturally ga mai wannan ko mai irin wannan zai kasance mutum ne mai is very dictative. Ma'ana mutum ne duk abin da zai yana yin shi cikin nazari, cikin dattaku ko tattaku oho dai. Very dictative zai dinga yin abu. Kuma zai kasance mutum ne wanda idan zai abu da yawan nazari yake yin shi kuma cikin hikima yake yin sa. Bayan haka kuma zai kasance mutum mai son cimma buri na rayuwa. Mun ji zane na biyu abin da yake magana. Sai mu dawo kan zane na uku. Zane na uku shine lifeline. Shi kuma mun ga ya taso daga nan yayi nan. Kun ga a haka a lifeline ɗin shi yana ba mu labarin zai kasance mutumin da ana musu kallon masu tsawon rai, zai kasance mutum ne mai ƙoƙarin cin nasara kan duk abin da ya sa a gaba, kuma zai kasance mutum mai dagiya irin mutanen nan masu naci wajen ganin cewa sun samu abin da suke so ko kuma sun hana zuciyarsu yin wani abu don cimma burin wani abin da suke da buƙata. Daga ƙasan kun lura da kyau ya rabe. Wanda kuma wannan rabewan yake ba da labarin zai kasance mutum ne da zai yi rayuwa inda ba na aka haife shi ba. Wani gari, wani yanki, wani ƙasa ko wani wajen na ma tsawon lokaci. Abin da ke ba da labari kenan. To yanzu wannan a hannun wayannan su ne secondary line. Saura kuma primary line yana da faith line wanda shi sun line da faith line sukan zo a secondary line ma'ana na dindindin kuma sukan zo a primary line. Sai kuma marriage line tunda hagu ne gashi nan. Yana da aure guda ɗaya. Aure ɗaya bayyana a hannunsa. Ma'ana mijin mace ɗaya ne. Ko da zai fiye da guda ɗaya, zama da mace ɗaya zai fi cancanta da shi kuma zai fi jin daɗin zama da mace ɗaya. Akan yi haɗa biyu, kafa ka haɗa biyu. To. Sai mu dawo kuma kan abin da ake kira da primary line. Wannan zanen sun line ne. Still sai yayi haka. Still sai haka, still sai haka. Ma'ana sun line guda ɗaya ne amma ya rabe gida huɗu. Kuma da ya rabe gida huɗun ma daga nan ya ɗan yi fish.
inda fish ɗin nan sai ke bamu labarin cewa idan da zai aikin gado zai yi kyau da shi. Dama shi Solon yana nuna labarin samuwar ɗaukaka da kuma labari akan samun suna ko kuma cimma nasarar rayuwa a fagen harkar nema. To kun ga daga nan abin da yake bamu yana bamu labarin cewa idan da zai harkar da ke alaƙa da irin sana'ar harkar gado, ma'ana mahaifin shi na yin wani nau'in sana'a ko aiki sai ma ya dinga yi, ko kuma misali wani abu makamancin wannan, zai kasance mutum ne mai samun nasara irin wannan fagen. To rarrabewan da ya nuna cewa zai kasance wanda zai samu ɗaukaka ta fage daban-daban ne, ba wai ta fage ɗaya ko kuma ta hanya ɗaya ba. Za a san shi a wani field daban, zai kuma ƙware a wani field daban, kuma zai suna a wani field daban. Sai mu ƙara dawowa kuma idan muka zo kuma Venus ɗinsa, a Venus ɗinsa akwai abin da muke kira da layin da yake bamu labari akan samun nutsuwa ko kuma jin daɗin zamantakewa da iyali, shine wannan zanen. Amma shi wannan abin da yake bamu labari zai kasance mutum ne shi wanda yana da daɗin zama kuma za a amfana zama da shi. Idan muka ɗauki shi kuma wannan, in mun lura da kyau a tsakiyar hannun shi akwai wani kan sarki ko ƙuna ne ko yaya ne ko kan sarki ne, oho dai, amma ba za mu yi magana kan shi ba saboda mu tabbatar da menene ba. Sai kuma wata tawada Allah take ƙoƙarin fitowa ga ta nan, na yi cycle ɗinta, tsakiya dai tawadan Allah ce. Wannan zoom in, kun ganta, tawadan Allah ce a nan gurin. Tawadan Allah ce a tsakiyar nan. Wanda dama idan tawadan Allah ta fitar ma mutum a wannan guri, takan nuna cewa inda ta fito tsakankanin duniyoyi guda biyu ne, tsakankanin Jupiter da Saturn, wanda ke nuna cewa zai ɗan yi fama da some issues and wasu challenges haka da suke da alaƙa da waɗannan duniyoyin guda biyu. To yanzu mun gama da waɗannan misali, sai mu koma alamummuka. Amma kafin alamummukan da za mu koma kan secondary line, sorry, mun shigo kan secondary line. A secondary line mun lura da kyau akwai money line da ya taso ya kalli Mercury. Shi kuma wannan money line ne yake bada labarin cewa a kusan yanzu da aka shigo ko a irin wannan lokacin da aka shigo, saboda ya fara fita ne, zai kasance mutum mai samun kuɗi ko kuma wanda zai dinga samun kuɗi dai akai-akai, ma'ana wanda dai ba zai rasa samun kuɗi na wasu lokaci ba. Secondary line ɗin nan abin da kuma shi money line yake bamu labari kenan. Sai kuma su zanuka da suke a kwankwancen nan, kun lura ga su nan suna na kwankwance, wanda wannan zanukan su suna bamu labarin family issues. Zai ɗan fuskanci wasu issues da suke da alaƙa da gida ko dangi ko dangantaka haka, da zai ɗan fuskanta a bisa yanayin rayuwan shi. To idan muka ƙara dawowa kuma moon, nan shine moon. Moon in kun lura kyau akwai zanuka a kwankwance, wanda suna ma da yawa, wayannan zanukan ga su nan suna nan da yawa a kwankwance. Wannan na nuna cewa zai kasance mutum zai ɗan yi yawo a ƙasashen duniya, ko kuma wanda in dama ta samu zai ɗan yi yawo a yankuna daban-daban. Abin da suke bamu labari kenan. To a bisa alamomukan da suke hannu mun ga X, ga inda X ta fita, in kun mun lura da kyau za ku ga akwai X a wannan guri, ga ta nan kenan, sorry, X ta fito mishi a Jupiter, wanda X a Jupiter tana bada labari zai kasance mutum mai hikima wajen karantarwa, mutumin da ke da samuwar jama'a wajen harkar administration field, mutumin da aikin admin ko administration field zai fi kyau da shi. Haka kuma mutumin da zai zamto cewa idan misali wani sana'a ne ko wani aiki ne misali ya taso, alaƙa da administration field zai fi cancanta da shi. Sai kuma coaching field, coach na wasanni ne, coach na menene, coaching field shi ma still waje ne ko kuma in ce fanni ne wanda zai amfane shi, zai kuma ji daɗin wannan fannin ga nan kenan. To mun ji wa'innan gurare, sai yanzu mu ƙara dawowa Venus. Venus ta taso. Dama idan ka haɗa hannunka, duk inda ya tashi a hannunka yana bamu wani labari a kanka. Inda ya taso ɗin nan ko kuma tashin nan gurin yana bamu labari zai kasance mutum ne mai sha'awa, ko irin mutanen da suka kasance suna da ƙarfin sha'awa akan abu. To bayan nan a ciki akwai zanuka da suka tsattsaya, wanda kuma wannan zanukan suna bamu labarin cewa zai kasance mutumin da har idan yana taimakawa gida ko yana taimakawa dangi, in yana da iyali yana taimakawa iyalan shi, zai kasance mutumin da zai ci nasara a rayuwa sosai. Kwanciyar hankali, nutsuwa, jin daɗin zamantakewa da iyali da duk wani abu da kuke tunani da wanda ma ba kwa tunani yakan iya samu wajen samun nasara. To ga mai yawan zanuka a wannan gurin kenan. Idan muka dawo kuma kan
family ring ɗin shi mun lura da kyau inda nayi cycle ɗin nan daga ciki akwai wani zane da ya ɗan rabe. Mun lura da kyau wannan mana zooming ɗinsa. Wannan zane da ya ɗan rabe ya nuna cewa zai ɗan yi nesa da dangi kuma zai ɗan yi fama da ɗawainiya. Wasu ɗawainiya su yi mishi yawa. Idan muka dawo kuma kan wannan yatsan nashi, in kun lura da kyau a jiki ya zo ya ɗan rarrabe. Ma'ana wannan inda nayi cycle ɗin nan kun lura da kyau daga ciki akwai zane da ya rarrabe. Wanda wannan rarrabewan da zanen ya yi yana ba mu labarin cewa zai kasance mutumin da zai amfana da al'umma a abin da ya samu na ilimi ko na arziki, zai kasance mutumin da za a amfana da shi, ko kuma za a kasance dai mutumin dai da zai ji daɗin amfani da mutane da za su ji daɗin zamantakewa da shi. Idan muka koma kan yatsu, mukan yi la'akari da tsakanin yatsan shi na nuni, tsakanin yatsan shi na Jupiter da yatsan shi na Saturn da yatsan shi na Sun da na Mercury, wanne ne yafi tsayi? Misali in muka haɗa wannan da wannan kusan tsayin su ɗaya ne. Kun gane? Kusan tsayin su ɗaya ne tsakanin yatsan Jupiter da yatsan Sun, wanda shi ma yakan ba mu wani labarin a rayuwa. Bayan haka kuma tsakankanin shi yatsan Sun akwai wanda za su ga cewa su yatsan su wannan ya fi na Saturn ɗin su tsayi. Akwai masu irin wannan wanda shi ma still yana ba mu wani labari. To ba na son bidiyon yayi tsayi. Kuma kai da ina ga wanda yake so ya koya, wannan nau'i ne wanda za ka iya koyan karatun hannun nan cikin sauƙi. Misalin ana ɗauko wannan review ɗin saboda zai amfane ka zai kuma yi kyau da kai. Wannan kusan kaɗan daga cikin salo ko hanyar da ake bi wajen karatun hannu ɗin kenan. To idan muka ƙara fita kuma mu koma wani zanen ko wani nau'in zanen, misali mu ɗauko hannun da is plain misali. To akwai wani abun da nake so mana bayani a kai. Mu ƙaddara wannan mai hannun yana da heartline, yana da lifeline, sai kuma yana da brain line. Majority mutane wasu suna da irin haka. Don mun lura da kyau ai wannan portion ɗin, ma'ana wannan gurin zanen sun tuwa a tare ne. Akwai wanda nasu ya tuwa a tare, wanda na gama karatu akan nashi bai tuwa a tare ba, amma wannan naka misalin ya tuwa a tare. Naturally a ɗabi'a ka kasance mutum mai saurin fushi, mutumin da yana da saurin yarda da mutane, mutumin da yana da raunin zuciya, haka kuma mutumin da a kasuwanci ma import and export zai yi kyau da kai game irin wannan. To sai ka zamto cewa kana da faith line, sai faith line ɗinka sai ya tashi misali ko daga jikin sun line ɗinka sai ya haka. Kaga wannan sun line ne, ko kuma faith line, shi dama faith line yana ziyartar duniyan nan ne Saturn, shi kuma sun line yana ziyartar duniyan Sun ne. To a kaddara sai kana da faith line, sai faith line ɗinka sai ya zo nan, ko in ce sun line ɗinka sai ya zo nan. To shi wannan sun line yana bada labarin zaka samu ɗaukaka ne a rayuwa. To amma abin da muke ƙara la'akari a cikin nan gurin ka samu triangle. Wannan gurin shine muke kiran shi da money triangle ko kuma great success triangle, duk ana kiran shi da haka. Haɗuwar wa'annan zanuka guda uku gurin ya baka triangle, wanda wannan triangle ɗin kuma yana nuna mana cewa za ka kasance mutum mai samuwar nasara na rayuwa ne. To sai ya zamto cewa money line ya fito maka, still guri ya bada triangle. To amma idan money line ya fito maka, triangle ɗin ya ɗan yi girma ai, ko ya girma fiye da a ce in sun line ne misali ya fito, ko in ce in faith line ne misali ya fito maka. In money line ya fito ya can haka, triangle ɗin ya ɗan buɗa. To akwai bambanci tsakanin su triangle ɗin guda biyu. Idan misali money line ya fito maka yayi Mercury, wannan definitely yana baka labarin cewa ka kasance mutumin da zai samu wani great achievement na rayuwa, ko kuma ce wani great achievement kamar misali a ce mutumin da zai samu wani babban girma ko wani babban matsayi haka a rayuwa. Dan shi ya fito maka kenan. Amma idan misali faith line ya fito maka, kun ga nan ma ya bada triangle ai misali, ko kuma idan misali sun line ya fito maka, shi ma ai nan kun ga ya bada triangle. Wannan yana nuna cewa ka samu ɗaukaka ne da arziki. Shi kuma yana bada labari ka samu wani babban nasara ne akan wani abu na rayuwa. To sai mu ƙara ɗaukan wani abu guda ɗaya. Akwai wanda za ku samu cewa suna da heartline ya fito, sai brain line ɗinsu ya yi haka, ko misali a ce wannan brain line ne, sai kuma lifeline ɗinsu ya zo ya haka. A taƙaice dai dukkanin sun to a tare. Wannan yana baku labarin cewa zai kasance mutum ne mai zafi, mutum ne mai irin fushi, mutum ne mai irin faɗa, mutum ne wanda ba kasafai suke yaba abu ba,
ko suke ɗauke akai akan abu ba. To musamman irin wannan ma sai a ce a je ka yi aikin soja, ko kuma aikin soja zai fi kyau da kai misali. To daga kowace duniya, wannan duniyan Jupiter, wannan duniyan Saturn, wannan duniyan Sun, wannan duniyan Mercury, muna kiranta upper Mars, muna kiran nan da lower Mars, nan muna kiran shi da Venus, nan muna kiran shi da Moon. A duka wannan su ne a tafin hannunka, wanda suna ba mu labari akan abubuwan da kunshi rayuwanka. Nan Ketu ne, nan kuma Rehun. Kun ga duniyan da suke tafin hannu kenan. To duk wa'innan duniyan suna ba mu wasu labarika da suka kunshi rayuwanka, wanda da shi akan iya ma hukunci. Kuma alhamdulillah ni dai zai wuya in baka labari akan rayuwanka in ce ga abubuwan da suka kunsa, ga abubuwan da kake ciki, ga abubuwan da zaka kasance, ga abubuwan kuma da ya faru da kai. Kaga cewa ba haka bane. Saboda sai ka zauna ka nutsu, ka iya, ka nutsu tukun, ka karantu kafin ka ce zaka iya fitarwa ka iya ma mutum bayani. Ina mamakin wasu zaka ji sun ce ai na taɓa wani tafin hannu na min karatu amma ya ce min kaza da sauransu, ai kaza. To ku kiyaye dai, ba wai ina against irin nasu nau'in karatun ba. Ni a nawa karatun gaskiya ban ga maganar da za a ce wai mutum zai fama da a ce ai wata iska ta sa ka a gaba, ai wata aljani ne kaza. Ban ga wannan ba, a tafin hannu ba a ganin wannan, a daina wanda na karanta. Amma kuma idan muka ɗauki X ɗin nan take fitowa a tsakiyar hannun nan, ko kuma X ɗin take fita a nan gurin, tana ba da labari za ka kasance mutum da muna kiranta da Mastery X, za ka kasance mutum mai spiritual power. Ita ce kawai take ba mu labarin cewa misali ko harka irin ni kaɗai ne kar su zo su kama ni. Misali irin wannan ne za a ce ai za ka yi karko ko za ka iya cin nasara ko wani abu. Saboda akwai wanda na ga hannun shi na ce masa kai za ka iya fama da iskokai, ya ce ƙwarai da gaske suna yawan ma bibiyan shi ko suna yawan zuwa. Wannan review ɗinmu na wannan satin kenan. In na samu dama ƙila in dinga yi sati ko bayan kwana 10 ko kuma duk wata sau 1 ko sau 2 ko sau 3 ya danganta. Review ba bidiyo bane za a dinga kawo shi akai ko kuma kullum. Bidiyo ne za a dinga kawo shi a lokacin da duk aka samu dama. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.